To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwayi gagar misali wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana wannan lokaci mai albarka ranar Juma'a. A yau ne kotu ta yanke hukunci ta ƙara tabbatar ma da Nasiru Yusuf Gawuna da kujerarsa matsayin gwamnan jihar Kano. Muna godiya ga Allah. Sannan ina godiya da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki na cikin jihar Kano da na wajen jihar Kano waɗanda suka tama Nasiru Yusuf Gawuna jajircewa na ganin cewar Allah ya tabbatar masa da kujerarsa. Bakin gwargwadon misali muna godiya ga dukkaninsu. Shi ne dalilin da ya kawo a kullu halin muke ce maku ku tama sa da addu'a, sabida shari'a takan zo ma ɗan adam da ƙalubalallika kala-kala. Kamar yanda Bahaushe yake cewa mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. To a kullum shi yasa kuke jin nukan yawanta cewar ku tama shi da addu'a. Dan a duk lokacin da za mu tabbatar da karatu yakan ba mu lallai bakin gwargwadon misali Nasiru Yusuf Gawuna shi ne halattaccen gwamnan jihar Kano. To amma ƙalubale na rayuwa yakan zo ma ɗan adam kala-kala. Kuma kamar yanda a kullu halin muke ba Abba Kabir Yusuf shawara ganin cewar mutanen da ya ma ta'annaci ko mutanen da suka yi ma ɓanna ko mutanen da suka yi ma asarar dukiya waɗanda kotu ta tabbatar mai da cewar ya biya su haƙƙinsu, to magana ta dan Allah ya gaggauta ya biya su haƙƙinsu. Dalilin me? Magana ta dan Allah duk wani ɗan kwankwasiya wanda yake a jihar Kano to sai dai ya kama istighfari. Sabida wallahi tallahi billahi al'azim ta'annaci da asarorin kawai da kuka sa bayan Allah a cikinsu, wallahi tallahi a ce kawai da shi za a yi maku hisabi, to magana ta dan Allah akwai damuwa ciki. Sai dai shi ɗan adam a kullu halin in ya kama istighfari, waɗanda kake ganin cewar ka zalunta ka bi hanyoyi waɗanda za ka iya ganin cewar wannan zaluncin da kai musu ka maida musu haƙoƙinsu.